الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، حضرم من يمالومه wa'inda muke karkashin kungiyar nan na majma'ul shababi tijaniya baki daya, haka ga babban yayanmu wadda ganinsa na kara mana karfi a cikin tafiya, shi ne Khalifa Malam Gado Lallahi, haka ga babanmu Sisi babanmu Malam Ahmadu Kinde yana tare da mu, da iyaye waɗanda ke sauraronmu a nan kusa da gida baki ɗaya, hadarin zawaya waɗanda suka halarci wannan mazauni ne albarka baki ɗaya. Yau uwaye maza da mata, muna muku sallama ta musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Falla alhamdu, muna gode ma Allah da ya sake nuna mana wannan rana. Wannan kungiya ta majma'ul shababi tijaniya, tafiya da ta saba waye ma juna kai game da addinin musulunci, waye ma juna kai game da tarika ta tijaniya. Muna gode ma Allah da ya sake dawowa da wannan tafiya. Abinda aka nemi mu magana kai shi ne wai mu yi magana kan wahda, haɗin kai, haɗin kai. Wannan shi ne abinda aka nemi mu magana da kai. Babu shakka wannan lamari ne mai girma. To, amma idan za ku dace da ni a wasu masalolin da cikin karatu za mu tambaya, babu shakka za ka ga kamar cewa mu duka mu haɗu gu ɗaya, mu duka mu haɗu gu ɗaya. Wannan abu ne da bai taɓa yiwuwa ila an yi sallatul ardhi wa man alayha. Yana yiwuwa wanda fahimta na ina magana bisa kan kaga sassaba ma juna a cikin ra'ayi da fahimta da tunani, wanda kaddara ne na Allah da ya ajiye mu halitta. Al-ikhtilaf khatrun kawniyyan qaddara Allahu bayna al-khalaiq. Tunani na yayi daban da naka, fahimta na yayi daban da naka, naka yayi daban da nawa, wanda Allah ya kaddara. Kuma in ka duba daga nan da mu duka muka ce, misali zan buga nan bugari a ce abu gaba ɗaya, misali duka ba da ɗari ga da jere duk yan abu duka mun zama munkirai, misali gaba da yan abu ba da ɗari ga duka an samu haɗin kai, an koma munkirai, an kaje ka Qur'ani. Daga nan da za a ce gaba da yan abu ba hunkiri ko guda duka sun koma ɗan ɗalika ta jami'a, an kalle ta Qur'ani. Daga nan da aka ce gaba ɗayanmu mun zama ƴan jallo, gaba ɗayanmu mun koma
cikin yawuwa yinmu yan jallo ko gaba ɗayan yan jallo sun koma cikin yan tsirawa an karyata Qur'ani. Wannan bai yiwuwa. Me ke yiwuwa? Girmama ra'ayin juna, respect juna, ba juna haƙƙi, wanda shi ya rayuwa. In kana son ka san abu duka bai yiwuwa ya zama ɗaya, sai ka duba sunnar Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani, yana ce mana ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة. إن الله يسوع ذا سيسني أليت تكم زما الأمة هيا معنا متكم سلمين لا تام كابي كولا يا يكوي يا وا يا يي ديبا فمنكم كافرون wannan mummune shi ya fara rubawa inda ya so shaye sanya al'umma duka mu zama daya a samu mu duka yare guda muke yi mu duka mu yare guda muke yi inda ya ga dama kamar yadda cikin aljanna duka yare ne za a yi shine duka da shi kudurar shi da ikon shi ya tabbatar aljanna gaba ɗayan mu yare ɗaya za mu yi amma da riga dama ba shai ya yi mu inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila ya yi mu yare daban-daban wannan na tabbatar da ikonsa zaman mu ne kawai mun iya mu samu yare ya fi goma a cikin zaman mu ga amma abin da ba a so shine yayin da aka kira wata kabila ko wani yare sai ka ce mun ana magana me ake yi da kabila kaza misali ko wani kabila ka kira wata kabila nan Allah ya raba sai sa wai a hadu dukkan mu mu koma wuri daya wannan yana da wuya amma mu ba juna haƙi mu fahimci ra'ayin juna mu rufe juna wanda ya rayuwa koran Qur'ani mun gaya maka Allah shi ya fara rabawa Qur'ani na ce mana awalan yaro ila samai wal ardi kana taratkan fa fataqnahuma mun zo ku kuri cikin ayoyin Qur'ani inji Allah wai ari lura mana a cikin halittar sama da kasa da farko sama da kasa kana taratkan suna haɗe ne wuri guda shi musu Allah muka yi ne tabbata kira kuma shi muka raba su yadda nika tijaniyar Ghana da farko baki ɗayanmu ratkan haɗe muke kuduran da ta raba sama da ƙasar nan ita ta rasa shekarar raba haka mun kira gane baki ɗaya da farko haɗe ne kare zaratkan duka suna haɗe ne ku ɗaya fafa ta kira kuma da kuduran ta zo shekarar raba da jallawan da sisawan farko kare zaratkan haɗe ake da kuduran ta zo suna ne Allah Qur'ani na ce mana bara uzu billahi min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilaf alsinatikum wa alwanikum la'ayatin lil'alimin a cikin halittar sama da kaza da sassawawan yayin da kuke yi ikhtilafu alsinatikum yayin ku yayi daban-daban wa alwanikum launin jikinku yayi daban-daban inji Allah wai aya ne abin lura ne amma ga waɗanda suka sani
to saboda shi in an ce haƙin kai, in tunaninka da haƙin kai shi ne a wayi gari dukkan mun zama mu ɗaya, wannan bai yiwuwa. Ƙur'ani na ce muna wala yazaluna mukhtalifina walidhalika khalaqahum. Al'umma ba za su kushe ba, mukhtalifin suna sassaba ma juna. Walidhalika khalaqahum don haka halicce su. Kuma sassaba wannan ta wani bangare jin kai ne daga Ubangiji. To amma abinda ba a bukata shi ne kana wannan bangare, ina wannan bangare kawai don ba ni cikin jama'anka shekaru ajiye ni matsayin da ka ajiye bakin kare cike kawo fitila, ba ka cikin jama'a na shan ajiye ka matsayin da na ajiye bakin arele. Kowa na da ra'ayi ya karkata zuwa ga abin da yake so. Mutum na da zuriya ya karkata zuwa ga abin da yake so, kai ka ji ma kai da kanka kana iya ka saba wa kanka. Kai zaɓin kanka kana iya ka saba wa kanka. Misali da zaɓe ka decide samara za ka ci. Misali, kana iya kamarance shawara ya sake ka komo shinkafa za ka ci. Kai kai dai ka yi sa'i ma kanka da safe hukuncinka daban, da rana kuma hukuncinka daban, ka saba ma kanka. Shi yasa a jikina da kuke ganin ga abu ne da haka Allah ya shimfida kasar kai kuma kai haka za ka. Saboda shi bai yiwuwa mutum ka ce wani kana musulmi kana kafiri, wannan kai munafiki ne karya kake. Kana musulmi kana kafiri, Allah ya ga wani matsayin ka sunan ka muzaffar. Qur'ani ya ce wani muzaffarina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Ta cikin suratul bakara yana cewa wa idha laqul ladina amanu qalu amanna وَإِذَا قَالُوا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ كَلِمُ نَافِقِينَ كَجَوْنَ كَلِمُ سُلْمِينَ أَذْسَنْتَ كَيْ كَافِي لِلِي حَتَّى بَيْوَا كَمَا لَنْتَلِيكَ الْجَالِيَا كُمَ كَلَا مُكِمْ بَيْهِ وَيْنَ بَيْوَا حَتَّى بَيْوَا kana ɗan ɗariƙa jinjaniya kana kafiriya zai yi ana fahimta na, amma yana yiwuwa kana son Shehu Tijjani, yana yiwuwa kana son Shehu Ibrahim, yana yiwuwa kana son National Chief Imam, yana yiwuwa kana son Mubarak Mustaqimul Harka, yana yiwuwa kana son Sheikh Abdullahi Mai Kano, yana yiwuwa waɗanda duka kana son su me yasa bayin Allah. A matsayin su suna bayin Allah ya sa kana son waɗanda duka kai ba guda ku ba. Mutum na da huriya kan abin da yake so, wannan shi muka rasa fahimta yake kawo mana matsala a cikin tafiya. Na fahimci nake da haihuwanka, amma ba abin da kake so kake so. Ba abin da kake so kake so ba. Abin da kake so sai kai abin da kake so. Wanda nake so ka bani kai, amma mu girmama juna. Inda ba a son mu fita ciki shi ne babban kwallo, ita ce da'irar musulunci. Wanda ita ce ba son mu fita ciki.
kan haka a ƙarƙashin musulunci duk wani abin da za a samu in dai kuna cikin musulunci ba mu rabu ba a cikin bangaren musulunci shikenan kowa ya kama hizbin da ya kama tun da akwai abin da ya hada mu ya hada mu shahadatu an la ilaha illallah ya hada mu wa anna muhammadar rasulullah sallallahu ya hada mu azumi ya hada mu zakka ya hada mu haji ya hada mu amma she ni naga ina da ra'ayin tarikan sufaye she na bi wurin she wannan yaga yana da ra'ayin yabi shi'a she na bi wurin wannan yaga yana da ra'ayin kadiriyya she na bi wurin wannan yaga yana da ra'ayin ibadiyya she na bi wurin wannan yaga yana da ra'ayin yabi mutunci she na bi wurin mu duka kace abin da Allah ke ce mana millata abikum ibrahima huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha mu duka ubama mu da yana shine musulunci uwa ne gaban gaba uban nan daya ne millata abikum ibrahim addinin baban ku shine annabi ibrahim huwa sammakumul muslimina annabi ibrahim shi ya ambace ku da suna musulmai in mutum ya auri mata hudu da ya ta fito bako misali da ya ta fito kwalga misali da ya mutumiyar najeriya misali da ya mutumiyar ghana ko kuma misali mutumiyar kumashi misali ko yana da 'ya'ya da su duka shi aka ce wa yaran nan kowa ya koma gidan mai shi cikin yaran ya kowa ne za su yi na walga akwai yan bako akwai yan tamar akwai wanda za su koma shi kowa haka ba to amma aka ce wa yaran nan kowa ya koma gidan uban shi shi baban su ya dace ya ruwai kowa ya koma gidan uban shi ina da su kaga ya hada su ya ruwai ya hada su duka millata abikum ibrahim huwa sammakumul muslimin mu rika ba juna haƙƙi mutum na da kurdiyya ya ga abin da yake so amma kakkare da wanda wanke kai shehu da ka zaɓi wani shehu da ke nan shi nake yarda da shi rika shi daraja shi kakkare da shehun wani kakkare da shehun wani wannan haka ake bukata amma ba mulkin mu hadu guda ya ya biya zan buga misali da babban yayan mu misali zan buga Allah na yayin ko muku amma ya yi wuya yanzu mu kaddara dan kuma sake karar bai mai da kaddarawa mu kuma sake kaddarawa kaman babban yayan mu Alifa a ce wani rana Allah ya yi ya zama wikin kayyada misali ko ga wasu ke aje ba ka yarda misali mu fahimci saboda ne inda aka san shi wannan mafhum shi muka rasa ikhtilaf na zuwa cikin komai sabanin ra'ayi sabanin ra'ayi shi'a ibadiyya ga sunan waɗanda muka a ka'idin ga kowa na da nashi abin da yake tafiya da sa kai rage ka ga duniya hawaye gari duka an faru bi ɗaya kowa an hannaɗe an naɗe an naɗe an shiga wuri ɗaya ba wani ɓangare daban da duniyar ta tashi shi ya sa manufa da aka ce mu magana kan haɗin kai malam haɗin kai kenan ka faɗi ra'ayinka mu faɗi ra'ayina in ya mini in karbi in bai maka ba ka bani da abina amma mu girmama juna ka duba ba duk mamana ku ka hawa ibrahim imamu maliki Allah kara mai rahma wani mutumi ya zo ya mai mas'ala ya ce ya imamu malik na
ce ma mata na don kyakkyawa ce Allah ya yi ta sai na ce ma mata na illam takuni ahsana min qamrin fa anti talib in ke baki fi wata kyau ba wallahi kin so kyakkyawa ce in baki fi wata kyau ba kin so ya ga ce ba ai ba san ka so domin ka duba hancin wata da irin jamala da Allah ya ba wata matan ka ta sabu sai zo mai imamu maliki wanga tambaya haka ne matan ta sabu sai imamu maliki ya ce mai matan ta sabu an ba namiji ɗaya na matsaki uku cikin uku ne ɗaya ya ta taka kara fadin wanga kalma kuma in ji wa imamu maliki da imamu maliki ya wanga fatawa imamu shafi'i na zaune can jikin wani bango wani fida a cikin masallaci mun san imamu shafi'i almajirin imamu maliki ne ya ce ina zaune gefe ban san wani jawabi ba da ya bayar ba amma da yake ina da kwaɗayin tsaiman ƙaruwa a cikin tsayi da mutumin da ya fito za shi gida shi na bi shi na ce wani tambaya ka yi ma malam wani jawabi ya baka da ya faɗi tambayar ya ce mai malam ya ce maka ya ce in ji malam wai mata na ta sabu cikin saki uku da dai ya fita shi imamu shafi'i ya shiru shi ce amma ni shafi'i a wuri na matan ku ba ta sako ba mafahim fahimta ya kamar yana tsarawa ni shafi'i a wuri na matan ku ba ta sako ba menene dalilinka sai ce bai kace wai na ce ba matana in ba ta fi wata kyau ba ta zabu ya ce aika fari ko ya ce eh ya ce ni shafi'i na ce matanka ba ta faku ba da dalili a cikin alkur'ani Allah na cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim mun su Allah idan aka hada halitta baki daya halittar mutum ya fi kowar halitta kyau ji Allah saboda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata halitta ne ko ba haka ba sai Allah ya ce wa halittar mutum ya fi kowar halitta kyau sai imamu shafi'i ya ce kan gonga dalili yasa na ce matan ka ta fi wata kyau sai sa matan ka bata saku ba ka koma da matan ka shehu mutumin ya ce abinda ka faɗi ga ina so ka zo gaban imamu maliki ka faɗi ilahul ara wal maqayid gaban malamin shi da ya zo gaban malamin sa malamin ya tambaye shi ka ce matan ba ta faku ya ce ita wani dalili shi ya ce ayan ga ka ji adalci shi imamu maliki ya ce akhta'a malikun wa asaba shafi'i abu shakka maliki ya yi kuskure shafi'i ya dace jama'a rashin fahimta ya yi malam ha ikhtilafin nan ne abinda ka fahimci da nan wanda ka fahimci da nan to saboda shi duk lokacin da kaga wani bai dace da kai a cikin ra'ayi ba ba maki yin ka bai kakkar kashi matsayin maki yi ra'ayi ne ba kula shi ba amma akwai abin da ke hada yau ya kai saboda rashin fahimta da ke ratsawa a tsakaninmu in an san ka da bangaren can she aka ga kazo masallacin ga kai sallah ka ga shana maka wani kallo ana ba wani kallo hadarin kaji don ba a tsanka da masallah me ya kawo ka da kai sallah ko an san ka nan kai ka ba ti ne shi she aka ga ka masallacin can na kubrar sai sai ga kuma suna maka wani kallo hadarin kaji me ya kawo ka sallah wurin muna fahimta jama'a mun yi ma abin nan mummunan fahimta annabi muhammad
yana cewa al-anbiya'u ikhwatul li'ibdati abuhum wahidun wa ummatuhum shatta. Annabawa ikhwatu yan uwaye ne li'ibdati wa'inda uba guda ya hada su, dan wanda ke cewa abu li'ibdat shine dan uwanka da kuka gama kuma da shi. Wai annabawa baban su daya, menene baban annabawa? Tauhid. Duk wani ba annabi ya zo abin da yake kira kai alimul lillah wa tashabbu taqu, suna kira da zuwa ga tauhid abu hum wahid kina wa ummahatuhum shatta, amma iyayen su mata su ne daban da shine shari'ar su gaskiya. Bada tauhid ga dan uwa da yau saboda wanga su mutafahim da ke tsakaninmu, kaga dan uwan ka dan da yika tijaniya wazifa hayran juma'a lazimin safe lazimin baraci irin adadin da kake yi adadin da yake yi ke, amma saboda su'ul tafahum da ban ba kowa daban sai inda za ka ba sai inda za, amma ka respect ga jama'an da baka tare da su ba da wannan dama inda kake son ne ka bauri, amma kada aibata wani bangare da ba ya kare saboda haka shekara dan uwan ka dan dalika tijaniya, wallahi ga mutun ya buga ya wuce ya wuce ba abin da yake da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa yana daga cikin haƙƙin musulmi a kan dan uwan shi musulmi, idza laqitahu fasallim alayhi, kada ga mutun sallama yana ta ka maka wuya ya subhanallah, kada uwan ka musulmi uwan ka musulunci dalika da hada ku, amma saboda kana da dole don kana wanda ya kamata ne ma ina wurin dole don ina nan ya kamata kai ma kana wurin, saboda wannan ya kai kana min sallama ko yukuridu hadha ko yukuridu hadha, wannan ya ba wannan baya, wannan ya ba wannan baya, bai ruwa mutuka je wuri daya bai yi wannan shi ne ka kuntare bai yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda akwai wanda ya kamata kowa ya bi shi shine Annabi Muhammad, dole kowa ya bi shi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam haje gama da awo shi kowa ya bi shi kowa ya tare shi, wanda ba su yarda da shi ba ka ci wani irin zama yayi da su. Akwai wanda ake ce ma Banu Nadir, akwai Banu Qaynuqa, wanda mutanen Madina ne Annabi sallallahu alaihi wasallam haje gama da awo shi har ya gama da'awarsa, tsakanin shi da Banu Nadir akwai zaman lafiya, akwai Banu Qurayza tsakanin shi da su akwai zaman lafiya. Annabi ne ya san musu ba shege suka munafuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ya bar aka kore su kamar Madina ba kashe su akai ba, suna kamuncinsu yana bisa kan addininsa amma bai sare su ba. Qur'ani ya ce mana la yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, ya zan yi dake kyakkyawan zama da Allah dan uwa na dan gari ta tijariya, ke za mu fahimci an san inda aka sani, an san inda aka sani bai kaba yuwa a wayi gari a same na bar inda aka san ni na komo inda kai kake son ka gani, wanda bai yi wa amma in girmama ka da girmama ni, in kiyaye haƙƙinka da kiyaye haƙƙina. Abinda ya hada mun nan muna haduwa in zakka ne muna haduwa ciki, babban kwandon da ke hada mu shine aikin hajji, duk wanda da ka kafa mu da mu buka wuri kowa da kowa an ka dore in ka komo sai ka kama salatul fati, kai kuma da baka yi ka je ka kama abin da ka kama. Abin da zan kawo karshe kai an ce min sauran minti goma shine al insan hurru fi nafsihi, mutum ƙane a cikin zatin kansa,
yana da inci ya karkata zuwa ga abin da yake so. In ni Bahaushe ne misali, haka Allah ya ajiye kabila na gida, amma kafin kuskuren zaki kabilan wani. Wannan shi ne ba bukata. Duk lokacin da zan zaki kabilan wani, to wannan shi ne fitina. Ran da ikirma ya zo zai kalli musulunci, Annabi ya ce wa sahabbai, ya atikum ikirmatun musliman fa la tasuddu aba. Gaba da kiyayyar da ya kare, ikirma yau zai zo ya kalli musulunci daga yau kan kare shi wani ya zaki baban ikirma. Abu Jahali, Annabi ya ce a kare zagin shi saboda ikirma. Annabi ya hana zagin kawuri, idan ka samu zagin shehannai. Idan ka samu zagin shehannai. To saboda shi muna bukatar tasfiyatul qalb, mu gyara zuƙatanmu, mu gyara tafiyarmu, kowa ya kama ɓangaren da yake so, amma ka girmama ra'ayin yan uwayenka. Ka girmama ra'ayin yan uwayenka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ran da zai bar Makka ya koma Madina shi da Sayyidina Abu Bakar, Annabi bai san hanya ba, wanda ya shiga gaba ya rige manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu ku bi dungunga, kun bulla ta nan, ku bi ta nan, kun bi ta nan, har ya kai su Madina ba ya hude. Ba ya hude, ba su ni bane. Nemi zaman lafiya da kowa. Wani ba abin da yake so shi fitina, Allah kiyaye mu. Haka shi mutum yana cewa, wai akwai wani rigar da ya ajiye, ya dade bai jarraba ba. Akwai wasu abubuwa wasu tambayoyi tambayoyin da ya yi ya dade bai jarraba ba, yana Allah Allah fitina ta tashi ya jarraba ya gaya aikin su yake. To saboda shi mu nemi zaman lafiya da juna, mu nemi yawantaka da juna, mu ba junanmu haƙƙi, ka yi salatul fatihinka, kai ma da ba ka yi ka tsaya matsayinka, ina gari ga tijjaniya na kana munkirincinka. Ibadiya na matsayinsa, shi'a na matsayinsa, kowa ya yi abin da yake ganin kamar wannan mazhabin nan shi ya fi mai, amma mu ba juna haƙƙi. Mu nemi zaman lafiya. Ga matsalar da za mu kulle da ita. Matsala khilafiyya, wanda shi ne ƙarshen abin da za mu faɗi. Don ka san mutum na da inci a cikin ra'ayi. Ga mazaunin kowa da jikin da ke jikinsa, don na sa fari shan ce kowa ya sa fari. Bai yi wa. Maluma ko hawa sun kulle wata matsala. Suna cewa, wa man lam yajid ma'an wa la mutayammiman fa arba'atul aqwali yahkina mazhaban yusalli wa yaqdi aqsa ma qala malik wa asbabu yaqdiha wal ada'u li ashhaba. Idan mutum ya samu kanshi wani wuri, wurin ba ruwa, sa'an nan ba kasa, balle ya yi alwala ko ya yi kewama, kuma ga lokacin sanda ya kai ya zai, ba ruwa balle ya yi alwala, ba kasa balle ya yi kewama, kuma ga lokacin sanda ya kai ya zai. Shi ne ba da ya ce wai akwai zantuttuka guda hudu da malumman mazahib suka yi. Malamin kafin ana ce mai Abdulrahman ibn al-Qasim al-Rajul Imam Malik ne. Ya ce shi a wurin shi yusalli wa yaqdi. Ya yi sallan haka nan ba da alwallan ba, ba da taimaman ba, in ya zo ya samu kanshi inda zai samu ruwa ko ya samu kasashe ya ranta sallan. Ya yi sallan ba da alwalla ba, ba da taimama ba, amma in ya zo gida ya samu ruwa da taimama shi ya ranta. In ji Abdulrahman ibn al-Qasim. Imam Maliki shi ma wanda bai sallan bai rakawa, ra'ayin Imam Maliki kenan. Malam Asbar shi shi ma ya ce yusalli wa yaqdi aqsa ma qala malik wa qadzafu yaqdiha. In ji Malam Asbar wai kai ya sallar, in ya zo gida shi ya ranka, kai in ya zo gida sheyaranka,
wani adawu dai ashaba amma malan ashab wai yayi sallar in yazo gida bai rakawa kaga matsala daya amma ba ka taba da kowa ya bayar amma ba ka taba jin inda malan ashab ya bude baki ya zage malan asfar ba ka taba jin inda malan ashab ya bude baki ya zage abdurrahman ibn al-qasim wannan shi dalilin da ya kamata mu fahimci idan kana da'awa kana kira zuwa ga Allah ka girmama ra'ayin juna mu respect juna ba junan mu haƙi zauna lafiya haka za mu samu yadda kuke so hada billahi tawfiq assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh at-takbir at-takbir Allahu akbar wa lillahi alhamdu muna godewa babban malaminmu fadilatu sheikh alhaji sa'id muhammad jibril sise mun ji irin zantukoki da ya mana game da haɗin kai mun ji abinda ake nufi da haɗin kai ba yana nufin ka bar naka ka zo ka bi nawa alhalin mu duka kowa yana ganin nashi ne daidai ba a'a mu girmama ra'ayin juna wannan maganar da ya kulle mana da shi ka ji zantukoki dukkan nan ilo almajiran imamu maliki ne ba su da malamin su imamu malik ya ce kaza yusalli wa yaqdi ibn al-qasir aqsa ma qala maliku almajiri imamu maliku ya ce ya yi sallah ya yi ranko sabanin abinda malamin shi ya faɗi sa'annan kuma ga wannan asbab ya ce ya kadi asha ya ce a da za a yi ba zance kaza dukkan uku ga duka almajiran imam malik ne kowane su kuma da ra'ayin shi ya saba ma ra'ayin malamin su imamu malik in mu ne zamanin ga ya za mu ce ya rena sun rena malamin su da adad an yi kaza ce kai mu zage-zage wannan jama'a wannan suna zage wannan jama'a wannan suna zage wannan wannan ba shi ne musulunci ba kamar yadda ya kaga wannan cikin mazhaba ne yake na malikiya sai ga su kuma ahlul mazahib al-arba'a da suka yi shuhura ga muka san su kara makalla su kuma imam malik imam shafi'i ahmad bin hanbal abu hanifa su kuma har wa yau gashi wani magana batun sujada sujada rafkanwa ba su duka suka yadda in ka kara ka yi ba'adi in ka rage ka yi kwalibo واختلفت أئمة المذاهب في موضع السجود في المراتب نؤمانهم بعد السلام يسجد والشافعي قبله وأحمد يتبع الوالد من فعل النبي وحيث لم يجدوا قبلا يقتدي ومالك فصل للنقصان قبل وزيد بعض ذا بيان سورة رجولا سري أبو حنيفة shine Luqman ba'da salami yasjudu shi dai salla sawabun ya rage ko ya kara ba'di za a yi nashi mazhaban Imam Shafi'i kabli za a yi sawabun an rage ne ko an kara ne wa Ahmad ibn Hanbal yattabi'u al-warida min fi'l an-nabi yana bibiyan abin da yazo daga annabi sallallahu alaihi wasallam in rafkanwa ya same shi she ya duba irin rafkanwa ga da ya same shi ya gaba samun annabi wa in kana annabi ba shi ba rafkanwa
mazhabinsa Imam Shafi. Imam Malik ya rarraba, in ka kara ka yi baji, in ka rage ka yi kabili. Jama'a an buga juna, in kai kana wannan shi ma yayi nashi a dinga malaminsa. Ra'ayin da malamin shi ka ta kai ba fada. Mu yi kokari mu haɗa kanmu yadda za a yi addinin musulunci da ta haɗa mun nan, kamar yadda malamin ya gaya mana, yaya za mu yi mu taimaki wannan addini? Kana munkirci wahabiyancinka, ka yi kokari ka gina makaranta, ka karanta da Al-Qur'ani, karanta karatun addini. Ni ma ina da tijaniya, yi kokari in gina makaranta, in karanta da Al-Qur'ani, in karanta da addini. Wannan na shi'a, wannan na kaza ibadiyya. Amma duka an kokara ya zama ɓace musulmai muna da makarantu, mu ce mu kiyaye makarantun wahabiyawa, makarantun tijjanawa, makarantun shi'a, makarantun ibadiyya, makarantun suwale, duka a ce musulmai ga mu ma adadin makarantunmu. Wannan shi ne mun taimaki addinin musulunci. Mu duba Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Abin koyinmu, Shehu Ibrahim cikin diwani kashi yana cewa karaci biya halattu a halama wajeci humu nasaru dinan nabiyyi fi ala kajin kasamu bi hadli hadli muhammadin kibaran wa atfalan nisan wa rijala. Ya ce karaci, da na je karaci a nan na samu a halama wajeci masoyana, na baro masoyana a nan, su na baro su suna taimakon addinin musulunci a Karachi. She mutane almajirai, she aka fara tambaye Shehu Ibrahim, shehu mun ji ka ce a halama wadda masoyanka ka baro su a can, shin su ma ƴan tijaniya ne? Mai Shehu Ibrahim ya ce su tijaniya ko sunanta ma ba su taba ji ba. Na same su tijaniya ko sunanta ba su taba ji ba. Ya ce ai ya ishe ni su zama ƴan uwana kasancewarsu musulmai ne. Saboda suna taimakon addinin musulunci. Shehu Ibrahim ya ce ƴan uwansa, wannan shi ne ƴan uwantaka. Maganar da za a ji a ƙarshe, shekarun jiya-jiya za mun je mun buɗe wani university daga Ainam, Jami'atul Wifaq. Muka je ga ƴan tijaniya, Shehu Salisu Shaban radiyallahu ta'ala anhu yana wurin zaimar harkatin tijaniya, yana wurin Imamin Ahlus Sunna wal Jama'a Haji Umar yana wurin, Imamin Ahlus Sunna wal Jama'a na Shantirije Sheikh Ismail Sakafiya yana wurin. Sannan wanda yake ainihin na'ibi limamin Ahlus Sunna wal Jama'a na Najeriya baki ɗaya yana wurin. Ga limamin Ahlus Sunna wal Jama'a wuri kaza ga su. Sa'annan uwa uwa ga waɗanda ma ba su san menene musulunci ba. Sarkin gari da kai shi ba musulmi ba ne. Muna zaune muna jere shi mu duka mu baki ɗaya. Zai zo kafin ya fito haka za ka sanar sarkin kaza na fitowa, ni ya fito kowa ya miƙe ya zo. Kuma in ya zauna
fita ko ya shigo kuma da ya fito haka kai dole ko ya duka ni wani wai nan saka kowa ya ce kuni mu duka haka muka miƙe muka tsaya shele ya zauna duk na kowa ya zauna aka yi komai aka kare ina ga kan Facebook kun gari hoto da mu Zahir ya kama hannun sarkin haka aka cut aka bude wannan university kowan ga yana to yanzu duwanda limamin ahli sunna wal jamaa da muka shiga hotel guest house din da aka kai Zahir ya tsada ya huta Zahir ya samu labari an yazo sannan ga wasu delegation wanda suka zo madadin chief imam bayya chief imam wani tafiya ya kaba shi wani wuri za shi Sheikh Armiyau ya zo da mai gayya malam mai gayya Zaime je muka shiga Zaime je yana gaira limam Ahlus Sunna wal Jamaa muna bayan shi ya kama hannun Zaime abin da yake cewa yasurakallahu nasran azizan yasurakallahu nasran azizan jama'a she yanzu she a dawo she mu ji sifika wani ya kullu ma wan zaji wai ya kullu ma wan zaji ina musulunci abin da ake bukata kenan yanzu makaranta kenan muka hadu aka bude she gobe kuma a hadu a bude university na Tijjaniya mu duka kowa ya hadu jimi a hadu an yi abule university na shi'a gada an yi abule university na ibadiyya muluka addinin musulunci ba mu ci gaba ba to me yasa mu ne namu musulunci rarraban nan zage-zage ne muka yi ya abinda ba a so wannan ya gaya mana shi ne kar ka yarda ka zagi wani don ka zage shi ka san shi ma ya rama idan ramta anta ya saliman min ar-raja fazalbuka maghfuru wa irbuka sayyinu lisanuka la tashtum bi awrat mri'in fakulluka awratum وللناس ألسنوا وعينك إلى أبدات إليك مساويا فدعها وفليا عين للناس أعين وعاشر بمعروف وسامي من اهتدى وفارق ولكن بالتي هي أحسن abin da ba a bukata kenan inda ka zagi wani to shi ma ya zage ka dome kai ma kuliyarka al'aura ne in ka tono ka faɗi shi ma ya faɗi naka to ka wannan shi ne ake samu ba guduga maciji a tsakaninmu don Allah mu waye musamman mu 'yan tarikar Tijjaniya lokaci ya kai a waye kullum ya kamata mu nisanci rula adam sosai kullum ana karantar da mu shehu ibrahim na karantar da mu rula adam ga amma ina ya yaqulu ibrahim ladil me ko kai ciki me ko kai ciki shehu ibrahim yace la tubghidanna musliman kada ka ki musulmi ya kawo shi na kira ko yaya musulmi ne yake kar ka ki shi ba a ki mutum ginin Allah ne fa Allah ya halicci mutum ya gaya maka kuma ya tarje mutum akan kowa duk wani halittar da Allah ya yi to kai ka ki mutum ba a ki mutum amma ana ki aikinsa haka da aka ce wannan ni ban son shi amma kana da wannan abin da yake yin da ni ba na so
kuma kaga haka yinci nasira. Kai kace ɗan jarida bata su ne mushrikai ne aikin wuta suke yi, kyale mu mu je mu shiga wutan mana kai mara dariya. Yanzu mushriki ke na yin abin shiga shirka, to kai musulmi na ruwanka ai sai ka taimake shi ya mutu kan abin da yake yi, ya je shi ya mutu sai ka mishi dariya ce da mana tsaya mishi. To ya kuma wake zama ko wai kuma wai kuma mu zo jama'a dawa ya kai a waye kai ne ka ce wai mutanen gari matan gari duka ana daura zani mara kyau dukkan bure zanuwan da ake daurawa duka jabule ce ka ce ka oda zanuwa masu kyau ce ka kawo unguwa ko bakin kasuwa aka zo aka jera zanuwan nan ka kawo karanawa bela kana bugawa matsiyata mutanen banza wanda wasu abu mai kyau ba ku zo ku sai mai kyau zanuwa kuna daura zanuwa zanuwan banza matsiyata don Allah ko wani zai zo sai wajen zo sai udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana. Allah ya saka wa malam da alkhairi, don Allah mu gyara zaman mu, mu gyara zaman mu haka za mu samu yadda muke so. Alhamdulillah za mu ba malami na biyu wanda zai amfana da mu shine